Assalamu alaikum. To yanzu za mu yanka jakin skirt. Na farko dai wanda ake ɗauka, ana ɗaukarsa inci 8. In ka ɗauki inci 8 sai ka yanka shi guda 4 kamar haka. Kaga 8 sau 2 kenan. Sai ka ƙara ware shi 16 kenan. Kaga 16 sau 2 ka ware shi sai ka gyara shi haka. In ya gama gyaruwa sai ka ƙara naɗa shi haka. Ya zama guda 4 kenan, ko ba haka ba guda 8 kenan. To sai ka yanka abinka. In ka yanka shi, yawwa, to in ka gama yanka shi haka guda 8, kaga na yanka nan again sai ƙara cirewa nan. Kaga na cire nawa kenan, guda 4. Shi ake kira da jakin skirt. Wannan ana yanka shi ne pieces guda 24. Sai ka naɗe kayanka haka, sai ƙara gwada inci 4. Yawwa, inci 4 haka. In ka sa 4ɗinka, yawwa, nan kenan ba. In ka sa 4ɗinka sai ka naɗa shi. Kaga ya baka 8, 4 sau 2 ba 8 ba. Sai ka naɗe shi haka. Kaga 8 sau 2 16. Yawwa, sai ka gyara. Amma in ba ka gyara ba ya samu matsala, gaskiya zai zo a karkashi. Sai ƙara naɗa shi haka. Haka. To kaga yadda ka naɗa shi haka, ka naɗa shi sai ƙara yanka shi kamar yadda na yanka wancan mai inci 8 ɗin. Haka. Shi ma kaga in ka yanka shi guda 4 sai ka yanke nan wajen. In ka gama yanke shi, yawwa, kaga yanzu haka na gama yanka masu inci 4 kenan. Na yanke wannan haka. Wannan shi ma kun gan shi, kun ga akwai difference tsakanin faɗin wannan da faɗin wannan. Kaga wannan inci 8 ne, wannan inci 4 ne. Haka ake yanka shi. To kaga na gama cire su kenan. Mai faɗi guda 4, mara faɗi ma guda 4. Daga inda wannan ɗin kai ƙare, wannan ɗinka inda ka gama sai ka jawo rafa haka. Sai gwada inci 26. Yawwa, nan kenan 20 ɗinka da 6. Sai ka gyara kayanka a tamfanka. Sai ka kama 26 ka nan kenan ko, sai ka lankwasa shi haka. Kaga wannan kenan, kaga na cire 26. Nan na cire guda nawa zai ba, ka zai ba guda nawa, guda 4. Na tsalle. In ka cire zai baka guda 4. To sai ka samu ka zana allinka a wajen kamar daga haka. Yadda ake ɗaukar rafa na ƙasa riga haka, haka ake ɗaukar ƙasa haka. To sai ka ƙara yankewa. Kaga sai ka yanke na tsinkacin da kaga guda 8, 6 ake son wannan haka. Sai ka yanke nan haka. Yawwa, kaga haka kenan. Guda nawa kenan? Kaga haka, a haka zai baka nawa, guda 2. Amma in yana haka zai baka guda nawa. In a haka ka yanka shi, kaga haka ya baka guda nawa, guda 4 kenan. Wannan shi ake kira da jakin skirt. Ka gan shi, wannan guntun, gashi guntun nan naka, sai ka yi amfani da shi ka ƙara yanka rafa guda 2. Kaga zai baka rafa nawa, 6 kenan. In ya baka rafa 6, kaga shi kenan, shi ake kira da jakin skirt. Kaga nan ga 4ɗinka sai ka ƙara ɗorawa a nan haka. Kaga yanzu na ɗora shi, da na yanka 4, yanzu na ɗora akan 4 ga 2, kaga 6 kenan zai tashi. Sai ƙara yankewa daga nan ɗinka haka. Kaga in ka yanka zai baka nawa, kaga ya baka 6. Yawwa, haka. Haka 6.
kaga na gama yanke shi haka tsaye, sai na zo ƙasar rafin shi ma sai na bi shi the same ake bi haka haka gaba ɗaya duka in wannan kaga na gama yanka rafofin kamar haka, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wannan rafofin skirt ne guda shida. To kaga dama akwai wannan guda huɗu aka ce, kaga 6, 7, 8, tara, 10 ko? Wannan ma guda 4, 10, 11, 12, 13, 14. Ko ba ka sai ka yanka inci ɗaiɗai kamar haka, wanda za ka sa a kan rafin, tunda kaga rafa ba ta kai wannan sandan tsayi ba. Yawa sai ka yanka inci ɗaiɗanka guda 6. Kaga in ka yanka su guda 6 shine zai baka, kaga 6 sau 2 12 ga wannan, kaga zai baka 20 something. Kaga inci ɗaiɗayanka. To wannan sanduna a nan wajen ake ɗora su, shine za ka ga skirt ɗinka ya fita normal ba wani matsala, shi ake kira to da jakin skirt. Haka shi ma the same yadda ake yanka sandunan nan, shi ma haka ake yanka shi. Bayan an gama haka, kaga sai ƙara yanka nan, kaga shi ne zai ba, kaga shi ma na ɗauke shi inci nawa, ka ɗauke shi inci 5 ka yanka shi, ka raba shi 2, sai ka sake raba wannan ɗinka ma shi ma 2. In kana so abinka ya dawo ma normal yadda ba problem, kaga skirt ya fita ya yi shape ta ƙasa ya buɗe, wannan shi ake kira to jakin